sanin kowa ne cewa dangantaka tsakanin rayuwa da mutuwa tabbas wannan abu ne kaddararre. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Ofisa yaya kun haka ofisa? Ka san iyalan wanda ya kashe ko? Alhaji wannan duk ba shi ne zo yi ba. Idan wannan kake so Alhaji ka bi ni station. Bawa mai tawakkali, haka zalika bawa wanda ya dauki kaddara daidai da irin kaddarar da ta zo masa kuma ya amince da ita kuma ya karbe ta hannu biyu. Idan dai ni ne na haife ka, ka karbi wannan lamarin yar uwarka ce ta jini. Duk duniya ba wanda zai rufa mana wannan asirin. An daura muku aure da ita tun a baya. Bibiya fa. Watan kai dan nan a bakin ka har nake ji kake kiran yar uwarka wai bebiya? In ka kuskura raina ya ɓaci sai na ɗaga mama na tsine maka kabu duniya. Ki haƙuri. Yanzu tsakani da Allah. Ki haƙuri. Ai kowa ne yaje yana ce mata bebiya ina yayi faɗa. Ki haƙuri. Kai, to ni tun ina ciki aka ba da ni. Tabbas wannan bawa shi ake kira da salihin bawa. Ita ko wannan baiwa Allah ta takaddara ta zo mata ne a daidai lokacin da bata shirya ba, haka zalika ya zo mata da wani irin dabaibai wanda lissafin sa fitar daban. Malam waya aka yi ne kai naga kwata-kwata ko raken ma baka sha. Kamai wato rubutu kike yi kin matsi ma ki bar gidan nan Allah Allah kike ki tafi ɗakin mijinki? Ba na san shirme. Ne mu canja mata halittarta sai dai da zarar cewar lokacin da ta gane cewar halittar ta da kuma kaddarar ta sun zo ne a lokaci daya sai ta yadda ta karɓi kaddarar ta. Soyayyar bebiya, soyayyar bebiya. Ya ce a baki ba naki ne ki rike ka. Ne ba bai yadda da wannan raken ba. Ya za a yi ka rasa kyauta ka bani rake? Anya kuwa. Wai ba ta gane nan ba a burge su. Ba na kalle ne na magana. Shi ko a nasa ɗaya ɓangaren tunaninsa yayin da ya kammala jami'a zai zo zaɓin ransa ne ya ɗauki ƙaddarar da ta same shi sai dai a lokacin da shi ma ita so tasa bai san tun yana ɗan ƙanƙani ƙaddararsa ta saukan masa ba. Haka zalika iyayensa sun hanga masa cewar daidai da zaɓin su daidai da nasa lissafin ne sai dai inda gizo ke sakar ba a nan kukan yake ba. Wannan da yarinya ita ce wanda za ta iya kadai ba da shaida akan abin da ya faru kuma ga ta halin da take ciki ba ta linzamin dokinsa da nata daban yake. Haka zalika kaddarar da Allah ya saka mata ba daidai take da irin tasa ba. Soyayyar bebiya. Kamfanin Red House Family suka ɗauki nauyin muku wannan ƙatattun shirin mai suna Soyayyar Bebiya wanda ya shirya shirin Abdul A. Sale, labari tsarawa da kuma bada umarni Abdul A. Sale, mataimakin mai bada umarni Ekon Kano. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a channel YouTube ɗinmu mai suna Red House Family TV da kuma AS Ado TV. Wannan shiri zai rinka zo muku ne duk ranar Lahadi misalin karfe 8 na dare. Soyayyar Bebiya.